kowa a shaida kalarsa, kowa a shaida irinsa, kowace rana da abinda ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka. Abu da dama kowa a shaida kalarsa, kowa a shaida irinsa, kowace rana da abinda ta kunsa, komai nisan jifa kasa zai sauka. Ko sala annunku ka? Ya zai in bari ki, diriki kuma ki zo ki wannan ɗauye ne, in bari ki zuba abinci. Ai ba adalci bane wannan, kaga mutumin ta dai tabbata dai mijinta ce ɗin ne. Naji komai me ku faɗa? Kinga bani cokalin ne. Soyayya me daɗi. Hafsat, Allah ya miki albarka. To amin sweetheart. Allah ya gwamu tare. Bari in je in kawo musu ruwa. Yauwa yar aljanna na. Amarya sannin ki da kokari. Hafsat. Hafsat. Wannan na irin wulakanci ne. Kin kawo kuloli empty babu komai a ciki. Ko dai mister kika ba su bane kika kawo. Wan wan. Kina nufin bahaushin kare kenan wanwan? Me yasa kika zaɓi ki ci min mutunci a gaban abokaina? An maka haukanni da kai ma haukanni ba mutum ba ce ko ba zuciya a ƙirjina. To in banda ke mahaukaciya ce irin wannan na miki? Kar ka sace gaya min mahaukaciya ta. Na ce miki mahaukaciya, mahaukaciya da bata san abin da inda yake mata ciwo ba. Kai ne dai babban mahaukaci, kai ne baka san daraja aure. Ni ke so mahaukaci. Kai ne mahaukaci. Ni ka mara Taufik. An mare shi din. Ni ka mara Taufik. An mare ki din.
Hafsat ki bude kofar nan fa na ce miki. Hafsat ki bude kofar nan na ce. Wallahi yarinyan nan dakin suke na rike ki wallahi na laira sai bi gidan daki in yi abun aziki wallahi ana zaton wuta wuta amma amma ki ya daga ko daga wannan wai Hafsa anya lafiya kuwa ni kaina ya kulle na gaza fahimtar me ke faruwa a cikin gidan nan ina ruwanka tsohon munafiki Hafsat a iya sani na dai auren soyayya ku kai dake da Tofik to amma ban san me ya kawo wannan matsalar ba haka da wuri haka to na sani sai kuma me mijinka ne ko mijina kunga ku fitan min daga cikin gidana kaga da Allah tunda sauran mutuncin mu ku zo mu fitan ban musu gidansu kaga abokina wai me kuke nufi ne ta ya za a yi mu shige mu fita muna ji muna gani abokin mu yana kulle a cikin daki kuma ku ce mu fita mu bar musu gida muka san me zai faru a nan gaba to in baka fita ka bar musu gidan ba kake so a yi ba ga fuskar ta bane ko shi ba ga fuskar sa ba zai iya kwatar kansa in ka zauna a nan abinda suka saba su fara su zo su yi mana nan da haka tunkan tsara mana mutane dan Allah ku zo mu fita mu bar musu gidansu shi kira abokina ba matsala da kun zo za ku ci bilis ko dama ko da muka zo aka kawo mana abinci dama ai mun ce mun koshi eh to bismillah ba ruwan ka alaji ne mutum Allah ya kiyaye muna kan banza muna kan mu da wata kafafuwan su sai ka ce mun jagara an kwaso kafafuwa a zo a ci banza kai kuma Tofik da ni kake zancan ka dubo wulakanci da rena hankalin da rena ta yi mana ai ka bari ai ai kwata-kwata yarinyan nan ba mutuni arziki bace dindin mutuni arziki ba za ta yi mana abin da ta yi mana wallahi mu ne manya-manyan abokan sa fa ai lamarin nan ga dole mutun ya dinga addu'a Allah ya raba shi da kai da mata amin ya hajjar ka duba yarinyan ne take masifar san gayen nan kamar ta kashe kanta akan sa wai amma shi take warshin mutunci shi bai tsira ba hammoma da muke baki ta da mu ai tunda na shigo na ga gaba daya yayin ta fuskar ta gaba daya ta canza san cewa akwai wata akwai rina aka ba gaskiya dole akwai abin da yake faruwa gaskiya ga na dauko ruwan da fakan shi wallahi sai dai addu'a hai na hello ya za ku tashi ku saka yana ina shi kuma dayan ba ka san shi da zuciyarsa tun ya fita ka san shi da zuciya ai ba zai tsaya jiran ka bai ai uwa kawai mun yi hakurin zama jiran ka ne wallahi kai kaka dan Allah dan annabi ku yi hakuri abin da ya faru ka san Hafsa tana da iskoka iskokan ta ne suka shiga jikinta suka aikata abin nan ba ita bace ba dan Allah ku yi hakuri dan Allah yanzu haka gaba in fito ta yi nadama kuka take dan Allah ku zo mu je ta ba ku hakuri nadama kai ta wani nadama amma mu ba ruwan mu da nadama ta yi ai wannan Hafsan taka wallahi abin da ke kanta ya fi karfin iska sai dai guguwa kai kai da baka san da sauran baka ke tare da ita to lawan kai hakuri mana ku je dan dafa abinci ku dan ci mana tun abinci kuma mu mai wuta ne ai mu ba mai wuta bane zamu da wani cin abinci kuma cikin gidan nan ne wai ya kake magana abinci suka ce wasu yan yunwa kai ai mu mun hakuri mutumi na wallahi salamun salamu kaga mu je da Allah dan na sai da mota ma na to amma dai mun kai mun haka ai ba ku duba mun ba ko ku yi mun adalci ba me kamar yaya zan yi ba haka me ya rage mu kara ma dan kar ku yi mun haka mun kai mun haka ba ku duba mun ba ai ka sallame mu gaba daya ita wannan guguwar taka ta duba abin da ta yi mana dan nan
abar mani dake kar a shigo tsaka cibiya annur islamic medicine sun karbi duniya bayin suleiman shugaban cibiyar annur shine yake tare da wannan cibiya na jan hankali ga masoyan mu da su guji karbar magunguna a hannun yan damfara da sunan wannan cibiya ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake domin kara kusantar al'umma a ko ina suke ta sake bude wasu sabon ofisoshi kamar garin tamale na kasar Ghana muna nan a tsohon gidan sarkin Zangon Tamale sai kuma office da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Niger inda muke anan bayan Niger Lake sai officin mu na kasar Kamaru anan garin Gaundare anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa officin mu na garin Kumasi yana nan Ababo number 2 nan Kismi Gota sai kuma officin mu na birnin Accra inda muke anan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam Kadan sai officin mu na birnin Tarayya Abuja inda muke anan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market anan Decent Shelter Plaza hawa na 4 office mai lamba 36 sai babban officin mu dake birnin Kano anan hoto da tsamiyar boka daidai asibitin Galula sauran garuruwan da muke da officeshi sun hada da birnin Niamey Maradi Agadez Doso Arlit da kuma garin Difa sai kuma garin Jalingo Yola Funtua Daura ina mazauna kasashen yetare masu bukatar magungunan mu ku yi magana ta wannan lambobin za a aika muku da magunguna a duk inda kuke wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura kama daga kankancewar gaba tsinkewar ruwan mani karancin ruwan mani rashin aihuwa rashin kuzari saurin inzali lokacin saduwa da iyali mata su ma muna yi musu albishir akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part din su da dar Allah muna magance matsala ta iska komai jimawa ta jikin dan adam magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis matsala ta sikila wannan cibiya ta samar da maganin shi Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Shin yaya ya kullun nake ganin baka da aiki sai shan magunguna? Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda daya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani. Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake cewa imanin ka ba zai cika ba har sai ka so wa dan uwanka abin da ka so kanka. Shin yaya taya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli? Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwa. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan? Na'am. Kwakwalwar mutum ce ta fara tabuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa. Gaskiya ne. Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikin ta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yi wa. Gaskiya ne. Inda ko kokarin miƙewa ba a iya yi. Gaskiya. Shi yake janyo kankancewan gaba. Gaskiya ne. Da kuma saurin inzali. Gaskiya ne. Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kadai ce cibiyar da ta amince. Bisa yarjejeniya ta bada maganin cutar HIV a bada rabin kuɗi idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu. Mun kware wajen yin bincike tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asthma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar kwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza Bene shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna a Madu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99. Game da wanda suka rasa haihuwa ta bangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura sakonninmu a duk inda mutum yake a fadin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir
zamu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9 ranar da zai kama a ranar Juma'a zamu yi kwana daidai kwana 7 sati guda muna bada taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto a Maiduguri za ku same mu a Gwange junction makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2 a Taraba Jalungo za ku same mu a FMC junction Birthday Way AU Park Boutique saman Benin a kasar Niger muna maradi yamma da masallacin Jingile Benin Janun Farmasir Gobir saman Beni da ki fito ke bayyana Hafsat Hafsat mun kana nake miki saboda kin rena mun hankali ne zaki ciwo mutunci shikenan na gane ni kika ciwo mutunci go yau zan yi maganin abin Taufik duka Taufik duka ba abu ya ce na duka wannan yarinya ba ta da hankali ba san me za ta yi mun ba kowa ashe da kalarsa kowa ashe da irinsa kowace rana da abin da wannan yarinya burin da cikin mutunci wallahi ba zan jure irin wannan ba zan samu cikin wannan abin da wannan yarinya cikin wannan Haba sai kace babu kauna tsakanin na dake yanzu wannan haba dan Allah Hafsa ki dinin irin wannan ko wace ke me Hafsa me haka wallahi sai na rama ni zaki buga wannan abu a wallahi sai na rama Taufik me haka haba Hafsa yake yin abu kamar baki da hankali ga ki aka gama mai hankali amma shema ku kace a cikin riga eh wallahi sai na rama duka na Taufik haba Hafsa bi da sai girin ga yin irin wannan yanzu fi sabilillahi na baki saki buga mun wannan tabariyar ai kowa kwana lafiya shi yaso in ka zaba ai zaman lafiya sai ai amma tunda haka ka zaba wallahi sai an yi zaman lafiya ni da kai babu naji na zaba zaman lafiya ai zaman lafiya Hafsa haba Hafsa wallahi sai na rama duka na Taufik Hafsat dan Allah dan Annabi ki yafe min Hafsat shike na yafe maka mijina yau ko ke fa yanzu dai kin ga Hafsa zan shiga ciki yanzu in dan watsa ruwa in yi wanka saboda zan je unguwa ina kuma za ka je zanje gida mana in gaishe da mama mana wallahi kafa ka kafa na Hafsat ya daga yin aure so kike a sani a bakin duniya a ce daga yin aure hakin fara fita kuma kin san yanayin yanda mutane suke magana mutum ba shi da gadan kai yana da gadan magana ka to tunda da ma dangin miji ne masu magana to kai kuma cikin su zamu je zanje in gaido mama ni hai shikenan tunda haka kika faɗa yanzu shiga mu je mu shirya Allah Hafsa ko ke ba yanzu bi sabilillah doki ma ai ba za mu gane wannan hagu da dama kowa ashe da kalarsa kowa ashe da irinsa kowace rana yanzu menene haka daga yin aure jiya kawai sai ku kama yau ku fito amarya a waje ina tsari a nan wurin amma ehe ina yi ne lafiya lo haje ina yi ne lafiya wato har ka zama mijinta ce tun ba a je ko ina ba zaka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiyan nan amarya a titi umma ai ba wani abu bane ba ita ce da kanta mata ce a zo a gaishe ki saboda a hidimar biki ba ku samu lokaci kun haɗu ba Allah sarki ni ma dama ina so in zo in gaishe ki kajiya dan Allah idan zuwan da muka ya bata mu kira ki ya hakuri ke da Allah rufe min baki ba na son gulma da ke ni bibi ki kyale ni magana da dana mu ba haka bane ba hakuri take baki ai dama na sani ba ta riga ta gama da kai ba ta mallake ka sai yadda ta ce bari in yi shiru ni kan magana tawa tayi zafi umma ni zan fita yanzu zan je in suyo waya in na dawo sai in zo in dauke ta sai mu tafi ai dama na sani na san haka zaka zo ka fita baka da ka tambayi yar uwarka ba
ai ne tunanin ta koma gida saboda naga an gama bikin ta koma ina ba inda ta koma tana nan a cikin gidan nan kuma har Salima a nan gidan za ta ci gaba da zama saboda ni ma ina so in ji motsin mutum a kusa da ni hakan yayi kyau sosai amma ni bari in je in da umma ina kuma zaka je bayan tare kace zamu je ina zaki bi shi eh zarazara shikenan sai saki a gaba duk inda zai je ko kuma siyan wayar ma sai ya tafi da ke sai ka ce kaza da ƴaƴanta sai ki bi shi kuje wai ma tukunne me ya samu wayar umma wai ce an sace ta wajen dina biki kin san jama'a sun yi yawa na nemi wayar na rasa a wajen Hafsat ki jira nan zan je in dawo a dawo ni ma zan bi ka tafi ban gane zaki bi shi ba au siyan wayar ma sai kin bi shi zarazara sai ka ce kaza to ya yake ciki aka dauko wani rafin 50 ki ake nuna mu Allah in wannan kudin ne ba ni ina da kudin nan zan kashe su ba wani abu da zai faru ya mutai and he forgot that ya ga mu wannan abu sai daga baya kuma gashi yanzu ya da kuma ya neman wani kudi a hannuna kawata kin san Allah kai kira ga mu kowa a cikin su duk wanda ta miki wallahi kai ki taba kyale su lazim mutuniya kin san Allah roki in baki da gaskiya wallahi zaki bata shi zaki rasa shi har abada zaki mata bakatantan gaba daya in yaya miki kuma kin ga ya riga ya aure yanzu abokina bari ka ce in ga maka wani abu duk macen da tace za ta yi soyayya da Tofik dole sai ta sa zuciyar ta hakuri dan tunda nake a duniya ban taba ganin namiji mai ballahin farin jinin ƴan mata irin Tofik ba wallahi da sanin duk sai nayi maganin su har kanta wannan gajarabul din mata ta san take cikin gidansa ba wai na rabu da ita bane ake ka je ne zance a kada ki hada kanki da wannan aikin wallahi rayuwar nan a sanna ake binta iya ruwa fidda kai kowa kuma yi biya Allah sai wanki amma kada ki hada kanki da matar da take cikin gida fada mata dai abokina abin da ya kamata da muke nan ki magana ta domin Allah harkar Tofik kawai ki bi a hankali in kika ce zaki wa kanki gada-gada ko ganganci wallahi garin zan zare zai iya tsinkiya ko ba haka ba guys ki fa a hankali zaki iya kwatar a banki ban san me kuka dauki ba riki ba ni wannan dan karamin abu na ne kakku wani daga kan ku hankali ku jira wannan fa ka barta kawai ba ta sadu da ba gaskiya ne karki manta ita fa yanzu matar aure ne a gidan Tofik ya riga da ya aure ta ba to ka manta da cewa Allah da ya halatta aure shi ya halatta saki to wallahi sai ya saki ta ya aure ni ya nace a kawo mana five alive kun kawo mana wani surprise san wannan ba cewa ina bane ba zan yi amfani da shi ba ya kamata ku yi wa ku yi masa magana ya kawo mana wani lemon sai yanzu ka san bakin magana tun dazu ka zauna kana ta danna waya ba kamar san an kawo ba idan mutanen mu ba su shigo ba lafiya eh wallahi ni ma haka na ga wurin so dry I'm going to go to the house. Kin san na misin din ki sai ka ce wanda ya shekara bai ganki ba a'a malam a'a malam ba wani magana baby ka bar ta gida a can ka bar ta kuma ka zo ka same ta kana ce mata wani abu kaga da Allah zubairu da Allah bana son munafurci wannan irin munafurci ne waye ga maka ana shiga tsakanin soyayya duk masibar ka ba ga shiga tsakanin da ita ba baby ita fa wancan auren da aka yi Allah ne ya kadarto da auren da ita amma ni a zuciyata ke nake so na sani da kana ji ina ji sha'anin su wallahi baby lafiya kana ko sai dai matsala daya baka kusa da ni wani babe mai samu yanka waya na subhanallahi baby kin san wani abu waya na yana gaban ajiyar riga fa kawai na durkusa kawai fa sai wayan ya fada cikin ruwa tsilin ta fado kuma amma karki da mun baby yanzu na je pump santa na siyo wata sabuwa masha Allah kai aboki na wai in tambaye ka wani abu mana ya ina boss take kuwa kamar ya
ai da Allah ku saurara da Allah ban gane ba sai ka ce wani film da Allah kai ka daina mun irin wannan ba na so daga tambaya sai cibi ya zama kari kar ka ƙara mun irin wannan ai wannan munafurci ne ko me zaka ga ya mata wannan ba za ta aji tsakanin na da ita ba a shiga tsakanin soyayya ba to Allah ba ka hakuri waye ga mu ana shiga tsakanin tsare Allah zubin Allah waye ga mu ku ana shiga tsakanin soyayya baby da Allah ka so waɗannan ajawuka ne da Allah Baby ina jinki a gaskiya topic babu yadda za a ce wai in ka shiga gidan ku wai in na kira ka ba za ka daga waya ba a gaskiya ni ina so ka dinga daga min waya a ruki karmi haka dake gaskiya ni ba zan lamunta da wannan magana ba akan me zaki hada min rigima a cikin gidana mata ta fitura da kishi matar ka ce ka dai mai kishi babban yaro babban yaro wai ina ka shiga ni kowanne dan adam da kake ganin shi an halatta mai kishi a kirjinsa kuma kowa yana jin kishin nan ni dai kawai na ji amma dai gaskiya dai wai ban da wannan magana waya ne ya ne baba waya na mutum mutumin ka san dan soyayya ne ka gan shi can suna ta tsanka kure ina Romeo kenan ango ba baya jin bari a baya ji shi da mutumiyar ne habaru kina ya saki hade rai kin sabu mana so in dinga ganin kina bata rai na fi so in dinga ganin ki cikin fara'a da nishadi Baby, baka so ka bata min rai to amma me yasa kake yi abin da zai bata min rai kafi kowa sanin cewar ina son ka kuma akan ka ni ba abin da bazan iya ba shikenan naji yanzu bibi yake so ayi idan na kira ka ka dinga daga a duk lokacin da nake so na ganka in dinga ganin ka a wannan time din shikenan insha Allah in dai wannan ne babu matsala korafi ya karbu kin ga baby ni yanzu zan koma gida gida kuma hajiya ta ce za ta zo gidan ne bana so in je gidan in tara kuma ta zo na fi so ina gidan ta sami na gida wallahi dan ka ce hajiya ne in ba da ban haka babba ka isa an barka ka je ko nan da can ba to shikenan baby na yanzu bari in shiga in gaisa da abokaina in yi sallama shikenan ka je ka dawo ina nan ina jiran ka gaskiya baby ina son ki kawai fa wancan in kawai fa Allah ne kawai za a yi auren da ita amma ni a kokon zuciyata ke nake so to baby ba kai bane ba Bibi ina son ki fadewa. A to ni hauka nake ma in rabu da ke. I love you so much baby. Ya guys. Mutumin fa. Na ji ba ku ce ya komai tun da zufa da ya tashi sake ta can. Shi da babe ɗansa ana can ana tsatsan kafure. Eh ta gida kuma ana can ana dambatuwa ba. Kamar yaya? Ka abin yake mana. Haka yake ai. Tunda sun zama kaji. Ai gaskiya ne bai. Kamar yaya ana dambatuwa. Ana dambatuwa ba dambatuwa sai ce wata dambe. Tsarin amarya da an ba? Me kun so ya ce? Da Allah guys ni zan wuce amarya tana can tana jira na. Kai da Allah dakata aboki na kaji. Amarya ko dai boss? Ban fahimci me kake nufi ba. Wai mu za ka rinka yi wa burgar banza bayan mun riga da mun sa komai mutumi na. Da Allah ku daina mun irin wannan yarinyar nan na muku bayani yarinyar nan isko kai gare ta kaga abokina magana ta gaskiya kawai gwara ka san yadda za ka karabu da matan nan saboda babu alkhairi gaba daya a tattare da ita kaga da Allah dakata abokina mu daina yaudar kanmu kai dai kawai ka yarda ba kai sa'ar mata ba ko kuwa kaga da Allah hanza kawai dakata da Allah duk yanda muke da kai wallahi za mu samu matsala akan me zaka dinga bata min iyali kaga Tofik muna tare da kai bai dace mu zuba maka ido muna ganin ka a halaka ba kaga ni dai shawara ta karshe gare ka shine kawai ka saki yarinyar nan ka huta ga mata nan birtik a gari ko kuwa kuke gani in sake ka baka ce eh ka san me kake faɗa kuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa barkanmu da waraka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya shiri da yake zuwa tsaye kai tsaye da katafar shibiya na ruɗa magudan musulunci daru shafa aa fulani gani ya korije kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye Allah subhanahu wataala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun ya da sansani mu a cikin garin Kano nan dorayi sabon titi kafin kaje
fance kara nan saman bene ke na isa sito insha Allah za a same mu nan saman bene ko su da jami'ar NNPP don neman shawara ko kuma ƙarin bayani kuna gani nambobin mu suna wucewa shututtuka da dama abin da ya shafi jinnu ko sihiri ko sammu ko farfadiya su ulsa su basir su farfadiya su sanyi abin da ya shafi HIV wato sida shututtuka da dama lokaci ba zai damu daman fayyace wannan matsalolin ba mi sauraro idan kana gani ko kana jin mu zaka iya tuntuba mu domin neman shawara ko kuma ƙarin bayani kowace irin matsala kowace irin larura Allah subhanahu wataala shi yake magance ta dan haka koda idan ka baya gani muddin jijiyoyin idan basu mutu ba insha Allah da ran Allah zaka cimma nasara ido kama abin da ya shafi yana ko kuma ganin hazo ko kuma kaikayi cututtuka da dama insha Allah koda baka gani muddin jijiyar bata mutu ba insha Allah za a cimma nasara kuma to da nan ba dan galfulful day kalai ongoni fu mi homni on mi sani on mi yelani on da hande bo bandirawo modon dendirawo modon bingel modon Isa Abubakar AA Fulani bi fullo tan fullo goddo Nigeria odon mari dubuji fere fere odon mari andal fere fere odon mari wallinde fere fere ta don mari sadin ma ta don mari damuwa ta don mari miskilama halan yawuji fere fere fu to Allah munyi min ballitate kalai a woni fu duniya do to don Nigeria ma to don Cameroon to don Gabon kalai a woni fu to don Senegal to don Ghana kale ya woni fu min jarbanta lekki man dan haka ummatore duniya mi wadi algawal to Allah munyi mi warai no bawo julde en semin ha birniol gaundere ha der birniol kasa der leddi Cameroon to Allah lami do seni do kai Allah wal amma mi wadi algawal to Allah munyi to en ma to en to mi mayayi en den do duniya do en don fofa balle no gas e joyi den lewruje en goni do to Allah munyi mi don wara mi wadai balle sappo ha der birniol gaundere odon dara limoroji angal kote Cameroon premier be deuxième do patul limoro an limoro bo diwani lesbo do limoro den irabi amma limoro jo wari premier be deuxième do patul limoro an jotta kan ko on joni salata amma to Allah munyi bal en no gas e joy do to on joni on tawayan to Allah munyi be bawdi Allah mi homni on mi sani on mi yelani on mi dani on hayru on jarama abin da ya shafi bangaren islama muke bada taimako akan sa kuma kusa a ranku kamar yadda muke fada wannan cibiyar bata ba wai ta iya bane Allah subhanahu wataala shi yake da komai shi yake da lamun ciwo shi yake da ikon yin Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallon mu sunana Abba Edurai director a masana'antar shirye finafiran Hausa kuma CEO na kamfanin Edurai Movies Nigeria Limited Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sunana Abba Kamfa makita kuma producer ni ne mamallakin shirin wannan film da kuke gani mai suna Hagu da Dama muna haska muku wannan shahararren film din namu a Edurai Movies TV a duk ranar Litinin sannan kuma ko sani yan downloadin na fadin Najeriya wannan sune fastocin mu waɗanda muka fitar domin ku mallaka dan ku bi ka'ida bin wannan ka'ida shine zaman lafiya tsakanin mu da ku babu fada babu cin mutunci tsakanin mu da ku mu yi kasuwanci da ku dan zama lafiya yau waɗan downloadin to ga abokin harƙallan ku daga gidan harƙalla bamu gudunmuwar ku da ba mu sporting ɗin ku shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku kyawawan shirye-shiryen mu to da Allah ina kira a gare ku a matsayina na dan harƙalla da mu zo mu kulla harƙallar da zamu amfana ko ma ku amfana wannan film ɗin zai zo muku a farashi mai sauki muna fatan za ku ba mu gudunmawa daidai yace ya kamata haka yake wannan muna kira da mutanen Fatasku muna kira da mutanen Maiduguri ku nemi film ɗin ku a gurin babban makita mai kula da ka'idar wannan harkar mai biyan mutane haƙƙin su cikin kwanciyar hankali wato Abba Aji sannan muna kira ga mutanen Katsina Jigawo Bauchi da su nemi wannan film a gurin waɗanda suke siya a gurin su waɗanda suke su ne dilolin su sannan duk da haka ku bincika a garin Yola akwai a gurin Sunusi za ku samu film ɗin mu a gurin sa sannan mutanen Benin ku nemi a gurin Zakariya shi ma ina marketing din fina-finan mu na Hausa a garin Kaduna wato abin da ya kama har Zaria za ku nemi Malam Musa a garin Sokoto za ku nemi Umar ban manta da garin Abuja ba akwai babban marketing a garin Abuja akwai kungiya mai zaman kanta akwai babban marketing su wanda yake Najif a gurin su za ku nemi wannan fasta haka jama'ar Sallaja Niger Kaduna State nan ma muna nan zuwa gare ku sannan
kar ku ji ba a bashi sunan garin ku ba ku tunanin cewa ba mu da wakili a garin ku, to babu garin da ba mu da wakile, kuma insha Allah kayan mu za su zo nan ba da dadewa ba, Sokoto, Zamfara da dukkan wasu star da ake kallon film din Hausa. Kar kai mamaki dan kaga poster Hausa film din mu ta zo gare ka, muna da seal a dukkan poster mu. Kar ka yadda wasu su zo da wata fasta ba tare da wacce kaga tambarin mu a jiki ba, a kiyaye. Haka yake wannan. Assalamu alaikum. Kar a shigo tsakanin mu, da ki fito ki bayyana, ni ma za na bayyana musu so ya hada mu, hagu da dama so nake miki.